Haka na cewa abin da zai kawo min. Wata rana, Khalid ya je yawon shakatawarsa. Wato bayan ya gama siyayyar da zai, ya fito waje sai ya samu gurin zama, wanda ya zauna yana shan iska, yana ɗan taɓa abin da ya siyo, wato yana ci. Yana zaune a cikin wannan halin ne, wata yarinya ta zo wucewa ta gefensa. Wato ta ɗauke mai hankali, ya manta da duk abin da yake yi. Haka ya bi ta da kallo. Wata zuciyar tana ta saƙa mai, ya kamata ya gwada sa'arsa domin ya tashi ya mata magana. Amma Khalid ya kasa ko motsi, kawai ya tsira mata ido ne, wanda har sai da wannan yarinyar ta isa zuwa bakin motarta, ta buɗe ta shiga. Khalid sai sannan ya iya tashi, ya bi bayanta, ya ɗauko mashin ɗinsa, ya bi bayanta har izuwa sai da ya tabbatar da ya ga gidan da ta shiga. Amma bata san yana binta ba, sannan ya juyo, ya komo gida. Yana shiga ɗakinsa ya kulle, ya zauna saƙe-saƙe, saƙa nan ya saƙa can. Ta ya zai ɓullo da wannan yarinya har ya sanar mata da yana santa? Haka kullum yana zaune a layinsu, kullum sai ya je layinsu, ko sunanta bai sani ba, bare ya samu nambar wayarta. Kullum yana zirga-zirga a layin, domin idan har bai ganta ba, hankalinsa baya taɓa kwanciya. Kai shi ko da bai mata magana ba, burinsa ya ganta, ta zo ta wuce. Ko da ba zai mata magana ba, idan har ya ganta hankalinsa yana kwanta. Soyayyarsa tana ta ci gaba da yaɗo a cikin zuciyarta. Washe gari Khalid da ya dawo ƙofar gidansu, sai ya bugi ƙirji, ya tsaya a ƙofar gidan nasu, wanda ita kuma ta dawo daga makaranta, za ta shiga gida kenan. Ta ga yana mata wani kallo wanda ta kasa fassara wannan wani irin kallo ne. Shi dai kawai ya ƙura mata ido, amma ya kasa ce mata ko uffam, sakamakon kwarjinin da take masa a cikin idanunsa. Ya rasa ta yadda zai yi mata magana. Haka kullum yake yi. Washe gari yana gida cikin ɗakinsa, sai ya ji wayarsa tana ringin. Yana ɗagawa ya ga nambar Umar ce, wato tsohon abokinsa, wanda sun daɗe da rabuwa tun suna da ƙuruciya. Aka kai Umar ƙasar waje domin yayi karatu. Yana ɗagawa bayan sun gama gaisawa ne, ya sanar da shi, yau fa zan dawo. Khalid ya yi matuƙar farin ciki da jin kalmar da Umar ya ambata mai ta cewa zai dawo. Aiku hakan ta faru. Khalid da wuri ya shirya tsaf domin ya nufi zuwa gidansu Umar. Nan ya zauna yana ta jiransa. Bayan wasu daƙiƙu sai ga sallamar abokin nashi, wato Umar, ya dawo zuwa gida. Yana turo ƙofa sai ga Khalid zaune akan kujera, nan fa ya da jakar ya taho zuwa gare shi a guje. Nan suka rungumi juna cikin farin ciki da nishaɗi da walwala. Nan fa Alhaji Ayuba tare da mahaifiyar Umar, wato Hajiya Amina, duk sansu suka fito domin su tarbi Umar, suna mai farin ciki da murna. Nan fa aka karɓi jakar Umar, aka shigar da shi ta ɗakinsa, aka bashi gurin da zai zauna, suka fara shira. Nan fa mahaifiyar Umar, Hajiya Amina, ta ce, a'a, bai kamata daga dawowarsa mu takura mai ba, ya kamata a bar shi ya wanka, ya huta, ya ci abinci, sai a dawo a ɗora da shirar. Alhaji Ayuba ya ce, aikwa hakan ne ya kamata a yi. Nan fa Umar ya tashi bayan sun gama gaisawa da abokinsa Khalid. Khalid ya tafi gida. Umar ya tashi ya shiga wanka, ya yi wanka, ya yi sallah, ya ci abincinsa, ya huta. Yana hutawan ne mahaifinsa Alhaji Ayuba ya sa aka kira mai Khalid, aka kira mai Umar. Bayan an kira mai Umar, sun zauna. Bayan sun gama gaisawa, ya ce, Umar, ya kamata ka san me kake, yanzu ka girma, ka mallaki hankalin kanka. Abu ɗaya ne ya rage ma, kawai kai aure. Umar duk da bai ji daɗin kalmar nan ba, amma bai nuna wa mahaifinsa ba, ya amsa da to. Sai mahaifin nasa ya ƙara da cewa, akwai wata 'yar amini na, wanda ina ga hakan zai fi dacewa mu haɗa ku tare. Umar bai ce komai ba, ya amsa da to. Shikenan Alhaji Ayuba ya ce, ka gane,
gobe ka shirya domin ka je ka ga yarinyar. Nan fa ya amsa da to, sai ya bashi Alhaji Ayuba ya ba Umar adireshin gidansu da komai yadda zai gane. Washe gari Umar ya shirya domin ko Khalid bai faɗawa ba, kawai ya yi tafiyarsa dai shi kaɗai. Yana zuwa aka shigar da shi har cikin gidan ya zauna a falo. Aka kawo masa ruwa da abinci. Bai iya sha ruwan amma bai ci abincin ba. Sakamakon a ƙoshe yake ya dai iya shan ruwan. Sai aka turo masa yarinyar wato mai suna Nafisa. Tana zuwa tabbas Nafisa kyakkyawa ce. Duk wanda ya ganta dole ta ɗauke mai hankali sakamakon komai na rayuwa tana da shi na more rayuwa. Nan fa Umar ya ruɗe. Ga Nafisa ta zo ta zauna a gaban shi amma ya kasa ce mata ko uffam. Sai ita ce ta buɗi baki ta ce sannu. Ya amsa da yawwa. Suka fara gaisawa, ya gida ya waye. Nan fa bayan sun gama gaisawa, shira ta shira har ya faɗa mata ya amince. Da komawarsa gida ya samu mahaifinsa Alhaji Ayuba ya sanar da shi ya ga yarinya mai suna Nafisa kuma ya amince da zai aure ta. Mahaifinsa ya ji daɗi matuƙa. Shikenan ya sanarwa da mahaifiyarsa, ita ma ta ji daɗin hakan. Yara sun amince za su auri junansu. Umar yana zuwa zance gidan su Nafisa kusan ko da yaushe anytime, domin yana jin daɗin kasancewa tare da ita. Allah yake a ɗaura aurensu. Washe gari Umar da wuri ya shirya ya nufi gidan su Khalid. Da zuwansa ya shiga ɗakinsa ya same shi yana zaune yana tattaɓa wayarsa. Ya faɗa mai wannan albishir ɗin na cewar shi yanzu mahaifansa za su haɗa shi aure da wata mai suna Nafisa kuma wallahi yana santa. Khalid ya ji daɗin wannan abu da mahaifan Umar suka yi. Dama ya ba shi shawara, dama ya kamata kai aure, bai kamata ka ci gaba da zama a haka ba, saboda ka mallaki hankalinka ka yi waye. Ya dai sanar da Umar. Umar ya ji daɗin shawarar da Khalid ya bashi. Nan fa suka shiga shira yana kwatanta mai yarinyar da kyanta da waye. Shi ma Khalid ya fara zayyana mai abin da yake cikin ransa na wannan yarinyar da ya haɗu da ita amma ya kasa yi mata magana. Khalid yana jin tsoro kar ya mata magana ta ƙi amincewa. Umar ya ƙara masa ƙwarin gwiwa ya ce ya kamata ka cire duk wani tsoro domin ba a yin soyayya da tsoro. Ka tare ta, jarraba sa'arka, ka faɗa mata. Na tabbatar za ta amince. Ba wadda za ta gaye kamar ka haɗaɗɗe kuma ta ƙi amincewa da kai. Dole sai ka bugi kirji ka yi ƙoƙari wajen tunkararta domin sai ka cire tsoro, ka sanar da ita halin da kake ciki. Haka Umar ya ƙara wa Khalid ƙarfin gwiwa. Ya amsa da ya gode. Washe gari Khalid ya je gidansu yarinyar da har yau bai san sunanta ba, wanda yana tsaye a ƙofar gidan nasu kamar yadda ya saba. Haka Nafisa ta zo za ta wuce. Khalid ya bugi ƙirji. A lokacin ya sha gabanta. Ya fara mata magana kamar haka. Kinga, dan girman Allah, dan annabi, ki taimaka ki sauraron. Ko da na minti biyu ne. Nafisa ta ja tsaki ta ce in baka ban hanya ba zan buge ka in wuce ko in tsinka ma mari. Duda ta faɗa mai haka, Khalid ya daure ya dake zuciyarsa. Ya ce ko da zaki maram ba zan ji haushi ba, kuma dole sai na isar da saƙona a yau ɗin nan insha Allahu. Nan fa Khalid ya samu da ƙyar ya shawo kan Nafisa. Ta ce to shikenan, kar ka sake ka wuce minti ɗaya domin daga shi wucewa ta zan barka dai kai ta maganar ka da aljinu. Khalid ya ji daɗin amincewar ta da wuri. Ya fara zayyano mata kamar haka. Nafisa, ya kamata ki gane abu ɗaya. Saboda ke nake zuwa layin nan, saboda ke nake zama a ƙofar gidanku. Na daɗe da fara sanki tun ranar da muka haɗu da ke a shopping. Yau aƙalla ba a ƙasar ba an kai wata 5 kenan, amma na kasa faɗa miki ko da kalmar so guda ɗaya. A kullum kwarjini kike min,
wanda hakan yana ƙara rikirkita ni. A duk lokacin da na bugi kirji zan sanar da ke kalmar so, sai na ji wani tsoro ya mamaye zuciyata. Ya kamata ki bani dama dan Allah ko da so ɗaya ne in jarraba sa'ata a kanki. Nafisa ta ce, gaskiya ka makara, domin a yanzu an ba da ni kuma ana maganar aure ne. Khalid da jin wannan kalmar zuciyarsa ta fara bugawa fiye da yadda take bugawa. Nan fa ya shiga cikin mawuyacin hali. Duk da haka ya dake zuciyarsa, bai nuna mata alamun damuwa ba. Ya ce shikenan, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Ta ce amin. Ya ce amma ina neman wata alfarma a gurinki. Ta ce to alfarman me kake nema kuma? Khalid ya furta cewa dan Allah ina so in san sunanki. Ta buɗe baki ta ce ni sunana Nafisa. Ya ce sunana Khalid ne kuma, sannan alfarma ta biyu da nake nema a wajenki, ina so dan Allah ki bani numbarki, ko da a matsayin aboki ne ki aje ni. Nafisa ta ce ba zan iya baka numbata ba. Khalid nan fa ya zube gwiwoyinsa a ƙasa, yana mai haɗa hannunsa bibi yana roƙonta. Nafisa dan ganin halin da ya shiga ta ce ta tashe shi, ta fa zayyano mai numbar tata kamar haka. Ya yi saving ɗinta a wayarsa, ya ce ya gode, ya juya ya tafi yana ta saƙe-saƙe. Shin yanzu ya zai yi idan har ya rasa wannan yarinyar? Tabbas ba zai iya rayuwa ba. Yana cikin wannan halin ne har ya tuntuɓe, ya ji wani ƙaton rauni, amma bai san ya ma ji raunin ba har sai da ya koma gida ya zauna, sannan ya duba ƙafarsa ya ga jini yana zuba. Nan fa ya nufi kemis aka mai treatment, aka gyara masa gunciwan nashi, aka wanke masa ya dawo gida. Haka Khalid ya kasa yin bacci, yana ta saƙe-saƙe. Ita ma Nafisa tana can tana saƙa abin da ya faɗa mata. Sai in ce muku ba dan bacci ɓarawo ba ne, Khalid a ranar bai samu bacci ba. Haka gari ya waye, Khalid ya tashi ya sallarsa ta asuba. A can ɓangaren Umar ya fara zuwa zance wajen Nafisa. Sun fara rayuwarsu cikin jin daɗi da walwala da nishaɗi, haɗe da kalaman soyayya masu zafi. Kowa yana faɗo wa kowa suna rayuwarsu mafi jin daɗi a rayuwarsu, domin Allah suke yau a ce an ɗaura musu aure. Tufa, wata rana Khalid ya zo zai wuce ta ƙofar gidansu Nafisa, sai ya zauna a can daga baya domin ya huta a layinsu. Yana zaune cikin wannan hutun ne sai ga Nafisa tare da Umar sun dawo daga yawon shaƙatawarsu a cikin mota. Khalid ya hango su amma bai gane ko suwaye ba, sai bayan da suka buɗe motar suka fito ya ga abokinsa ne Umar tare da wadda yake so. Nan fa Khalid ya taso a rikirkice yana zuwa gurinsu. Nan fa Khalid ya shiga cikin wani mawuyacin hali, domin da ya tabbatar da abokin nasa ne, wato Umar tare da budurwarsa Nafisa. Nan fa Khalid ya yanke jiki ya faɗi tirƙa shi. Abokinsa Umar ya shiga cikin mawuyacin hali domin ganin halin da Khalid yake ciki. Nan fa suka ɗugunzuma suka ɗauke shi zuwa asibiti, suka kai shi asibiti domin ganin likita. Bayan ya farfaɗo, likitoci sun taru a kansa sun masa aiki matuƙa. Bayan ya farfaɗo ne yana buɗe idonsa ya ga abokinsa Umar tare da Nafisa a kansa. Tirƙa shi. Khalid kukan zuci kawai yake yi, ya rasa abin da zai ce. Nan fa ya fara yunƙurin tashi, amma ina, tashin ma ya gagara. Uzu billahi. To fa ana wata ga wata. Khalid abokinsa wato Umar ya samu ya ɗan tashi Khalid, ya ɗan jingina da gadon. Ya ƙura Nafisa ido, ita ma ta ƙura mai ido. Nan fa suka fara kallon kallo, kowa ya kasa cewa kowa ƙala.
Nan fa Umar ya fuskanci irin kallon da Nafisa take wa Khalid, shi ma Khalid yake mata. Shi ma ya shiga cikin wani mawuyacin hali. To me alaƙar su da suke yin wannan kallon? To masu sauraron mu, duka anan zamu kawo muku diga aya. Sai ku kasance da wannan tasha tamu mai albarka ta hanyar danna subscribe. Mun gode sosai, sai kuma wani makon in me duka ya kai mu. Allah ya sada mu da ku da mafificin alkhairi. Mun gode sosai da ziyartar wannan tasha mai albarka. Masoya. Na daina soyayya, na daina soyayya. Ba zan kara nuna yarda ba soyayya an cutan, domin zuciya tana kuna idan ta ji tashin zancen. Salar haka na kaura cewa abin da zai kawo min zancen. Na ce ba na kara soyayya tsaya ku ji sauran zancen. Kuda da wasa a mafarki da ni da soyayya mun ware. Ta ce mai zaman amana za mu yi in an mana aure. Sanan za ta min biyayya duka waye na ta share. Na ce na aminta yan mata gure na gan mata ne. Ana yin zaton wuta ga makera amma ga ta fare. Ta canza hali da aka ta ce batun aure mun ware. Na ce karki min na hankalkin tuna an sa mana rana. Kuda baki so nake haƙuri miyo auren mai na sunna. Hakan za ya sa iyayena da iyayenki si murna. Salar haka zai yi albarka wata ramfa mahaifona na. Ki tausaya min, ki ji kaina ki ce aje bozo mu zauna. Amma teburis da wanga batun da ne mata yaya zan yi. Ta sa zuciya tana kirma wata ran kuma har ne maye. Ana son shiga cikin jama'a ido na zub da hawaye. Sanadin duk abin da ne mata ne batuna babu alaye. Ba zan rufe ba kin cutan farin ciki na dukkin kore. Allah za ya bani mai suna ta share mun kuka na. Ta ban duk haƙi na soyayya ta zama rufin sirri na. Ni kam za na kama hannunta mu zaga lambun ƙauna. Zan yi mata abin da duk ta bida ko da kuwa zan rasa raina. Kamar da wasa kin cutan Allah shi zai mun sa kaiya. Amarya wallakin gida shan saki fara kikin shi zan kiji kimiyya a gidan mijinki usaina. Kwanaki muke ta musu da kai. Kana cewa wai izzar so ya fi labari na. Gaskiya ne wannan. To sai an faɗa maka dalita. Duk wanda zaka tare akan hanya ma ka tambaye shi. Izzar so da labari na wanne ne akan gaba? In zaka tara mutane 200 sai ka samu 190 na cewa izzar so ya fi labari na. Ɗayan nan shi zaka samu shine zai ce labari na ya fi izzar so. Wannan kawai ka faɗa ne don jin daɗin ka. Tsaya in kana musu yanzu sai mu fita waje a gwada a samu. Ba ma sai mun fita ba. Abu ɗaya zan ma. Ina jin ka. Me dalilinka da hujjarka da confirming ɗinka na cewa izzar so ya fi labari na? Yawwa, dama tun ɗazi ina so kai mun wannan kwashe. To yanzu na ma ai. Kana ganin shi izzar so? Ana faɗakarwa a ciki. Ka duba ha gani yadda ake faɗakarwa da nishaɗantarwa. Cewa ita Hajiya Nafisan nan tana wa Umar Hashim gori akan cewa shi ba shi da arziki ba shi da menene. Ana faɗakarwa da soyayya da me. To kai nan ne ya ɗau hankalinka? Nan ne. Kuma in zaka duba a cikin wannan fim ɗin na Izza So. Ana izza da faɗakarwa duk a ciki. Amma shi fa labari na ka gaya mun abu ɗaya wanda ake yi. Tabbas kai yaro ne ba zan yi musu da kai ba. Domin shi labari na shiri ne wanda an ɗauko shi dogon zango ne. Kuma shiri ne wanda yake faɗakarwa da ilmantarwa. Shiri ne wanda idan har mutum ya kasance ɗaya daga cikin wanda kuke sauraron wannan shahararren fim mai suna labari na. Ko da ke zan iya ma uzuri domin na tabbatar ba lalle a ce kana kalla ba. Domin labari na shine shiri wanda idan soyayya kake zaka koyi yadda ake yin ta. Ina ba zancen nan. Ba wani soyayya da ake yi a ciki. Sai in ganar da kai inda ake soyayya. Ganar da ni. Farko ka tambayan soyayyar da ake a cikin wannan shahararren fim mai suna labari na. Tabbas ana yin soyayya wadda idan kai ma kana soyayya a nan za ka iya ɗaukan darasinka. Saboda shi labari na shiri ne wanda idan ka tsaya ka nutsu ka kalle shi
yana faɗakarwa shi fa yadda rayuwar ɗan adam take haka yake. Domin labari na wannan jarumar mai suna Sumayya da ƙawarta Riƙayya, wanda ita Riƙayya tana mai bata shawara akan koyaushe ta so mutumin kirki, ba wai wanda zai iya rabuwa da ita a koyaushe ba. Domin ita soyayya ba ta son mutumin da zai alƙawarin rabuwa da ke. Saboda idan ka kula ka lura, Mahmud na cikin shirin wannan fim mai suna labari na, a koyaushe ba shi da aikin da ya wuce furtawa ita Sumayya zai rabu da ita. Amma tabbas Lukman sun yi soyayya da shi matuƙar soyayya wadda ta ja hankalin mutane da yawa, amma daga ƙarshe shi Mahmud sai